Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi. Mai magana naku a Saidi Rufa'i, Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi lamunin Ahmad Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala, 'yan uwa mana masu neman afuwar ku. Duba da shiru da kuka ji mu kan karatuttuka da muke kawa na surruka na yasin, to kamar yadda muka yi bayani, mun tsinci kanmu a halin tafiya a wasu kwanaki baya, amma alhamdulillah yanzu mun samu dawowa gida lafiya cikin aminci. To kamar yadda muka kudurta niyya ba alkawari ba, za mu kawo 'yan uwa surrukan yasin kala daban-daban kwaya 50 mabambanta, wadda 'yan uwa za su yi amfani da shi wajen neman biyan bukatunsu wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma alhamdulillahi wa'annan surruka na yasin da za mu kawo kwaya 50 kala daban-daban, duk da ba lissafin nake riƙewa ba, to amma dai shi sakatare na da yake ɗora mana a YouTube channel da Telegram da sauran wajaje dai da ake ɗorawa na sada zumunta, ya giya mun da yanzu dai mun doshi 30 surruka ne yasin da muke barwa ɗaɗɗe yanzu mun doshi 30, sun doshi 30 yanzu yawansu. To alhamdulillah mun ba da surrukan yasin kala daban-daban kuma da yawa. To 'yan uwa muna da kuma surruka da yawa da suke gabanmu. Akwai sirrin yasin da za mu baku yanzu, wato shine sirrin yasin mai labule. Sirrin yasin mai labule za mu yi wa wannan yasin da za mu bayar, wato za mu yi mata laƙabi da yasin mai labule. Shi labule wani abu ne wanda ake sa shi a ƙofar ɗaki, bayan an sa ƙofa kuma sai a sa shi. So ko da ka buɗe ƙofar ɗakinka, to in ka sauke labulen sai ya zama duk abin da kake a cikin ɗakin naka na waje ba zai ganka ba. Shine masu iya magana suke cewa wato labule asirin ɗaki. Labule asirin ɗaki. Za ka iya yin wasu abubuwan ka ɗaki, in labulen a ɗage ne kowa sai ya ganka, amma in labulen a sauke ne sai ya zama kuma kayi abun babu wanda ya ganka. To wannan yasin za mu yi mata laƙabi da yasin mai labule. Abin da muke nufi da yasin mai labule wato shine wato wani abu da za ka yi ka roƙi Allah da shi, domin hadaran Allah ta suturta maka ayyukanka masu kyau da ma marasa kyau ɗin. Hadaran Allah ta suturta maka wa'annan ayyukan naka. Allahu akbar. Wannan sirri yana da kyau ga dukkanin ma 'yan uwa da za su ji wannan sirrin su yi, domin ba wanda bayi da wani private sirrinsa, wanda wannan sirrin keɓancaccen wani al'amari ne nashi, wanda baya son ma kowa ya sani. Kana miji, kana da sirrukan da ko matarka baka son ta sani. Kina matar aure, kina da sirrukan ki privacy wanda ko mijin aurenki baki so ya sani. To haka kina budurwa, kina da sirrukan da ko iyayen da suka haife ki baki son su san wannan sirrin. Kana saurayi, kana da sirrukan ka privacy wanda ko iyayenka da suka haife ka ba ka son su san wannan sirrin. Na tabbata dai babu wanda zai zamo bayi da wani keɓantaccen sirri, wanda da wani zai san wannan sirrin to ƙasƙanci ne a wurin shi, tozarci ne a wurin shi, kuma zai zamo ƙaramin mutum, ko ma ya koma ba mutumin keke ba ma a wajen wasu. Misali, wani zai iya zama yana yin wasu maye a ɓoye, wanda babu wanda ya sani sai Allah. To yana ta addu'a Allah ya rufa mar asiri, kar kowa ya sani, kuma Allah ya sa idena. To wannan kaga kenan in kai wannan aikin, Allah zai maka wannan sutura ɗin. To duk da ba ina kuma ƙarfafa cewar wai masu aikata abubuwa a ɓoye su ci gaba da yi ba ne, a'a, amma dai ba wanda kuma yake son yana abu kuma a ce Allah ya tona mar asiri. Zai so a ce kuma Allah masa sutura, rufa mar asiri, kuma yana addu'a amma abu mara kyau ne
har ya zamo kuma Allah ya raba shi da wannan abun. To saboda haka wannan sirrin a dukkanin ɗan uwa da masoya da abokan arziki wanda Allah ba su iko da dama za su iya. Ma'ana dai duk mutumin da yake so hadaran Allah ta masa dumana, hadaran Allah ta masa liɗifi, hadaran Allah ta masa wani abu na tagomashin ɓoye masa al'amuran shi na sirri, wanda shi kansa ya san wannan abubuwan da bai san a ce Allah ya bayyana su a waje, wasu sun sani. To in yi wannan aikin, Allah zai masa wannan tagomashi ɗin, Allah zai masa wannan dumana ɗin. Na'am ‘yan uwa, da fatan an fahimci wato manufar wannan sirrin ko? To alhamdulillah, na tabbata dai sirrin zai wa ‘yan uwa amfani kwarai da gaske, zai wa ‘yan uwa amfani kwarai da gaske. Duk mutumin da yake so hadaran Allah timar wani abu na tagomashin ɓoye masa al'amuran shi na sirri, wanda waɗannan abubuwa na shi ya san ɗaya daga ciki bai san a ce Allah ya fito masa da shi fili. Yawwa, wannan kawai wani sirrinsa ne ɓoyayye, kuma na tabbata fa, wallahi tallahi na tabbata kowa da irin sirrinsa ɗin da bai son kuma a ce wani ya sani, ko waye kuwa, kuma duk kusancinsa da Allah, duk kusancinsa da Allah, duk irin girman walitakarsa, to yana da wani keɓantaccen sirri nasa wanda bai son a ce kowa ya sani daga shi sai Allah. Yana da buƙatar hadaran Allah ya zama ta sitira ta mishi wannan sirrin. In dai muƙamin ka bai wuce muƙamul islama ba, sai dai kuma ka tafi iman ko ihsan, to alhamdulillah wannan kuma ka ƙetare. Amma mutuƙar kana muƙamul islam, to baka kai, ko da ma mai muƙamul iman ɗin ne ma, ba ya rasa wani sirrin sa ɓoyayye da bai san Allah ya fitar masa da shi fili ba. Wallahi akwai abubuwa da yawa na sirrin Allah wanda ba abin da zamu ce sai dai mu ta wa Allah, mu ta wa annabi salati dan mu faranta wa Allah, dan mu faranta wa Allah, saboda wasu sirrukan mu din da Allah yake kallon mu da su kuma ya ɓoye mana su, ya hana halittu su san wannan sirrukan. La ilaha illallah. To da wani ne ya san wannan sirrin, wallahi la zai baka da wani abu da zaka bashi iya rike maka wannan sirrin. To amma gashi Allah a gaban shi kake yin abin, kuma ya ɓoye maka sirrin, ya rufe shi kirif, ya kuma kyale ka. To wannan wani irin karamci ne na Allah. Wani irin karamci ne na Allah. Mun taɓa hira da wani yake bani irin wannan labarurruka na irin yadda abubuwa suka lalace. Ce to yanzu irin wannan akwai wanda da ka samu wato da matarsa amma kuma yana soyayya da matar wani tsawon shekaru. To yanzu irin wannan sirrin, shi wancan da ake soyayya da matar nashi, gashi dai Allah ya rufe asirin, suna rayuwar shi da matan shi hankalinsu kwance. Inda Allah zai buɗe wannan sirrin ya ga cewar ga wani na mu'amala da matar shi, sai yanki jiki ya faɗi saboda bakin ciki da haushi da ɓacin rai. To amma da Allah ya rufe asirin fa, suna rayuwar su lafiya kalau. To ire-iren irin wa'annan al'amura suna nan jingim, wanda ba dan hadaran Allah tana wa mutane sutura din ba, wallahi la zai da yawan wasu bakin ciki da hawan jini shine zai halaka su. To yan uwa, a gurguje, wannan aiki yasin ce ake yin ta kafa 7. Wannan dai yasin tamu dai ta gida, aikin na da dan wahala kuma bai da wahala. Yasin kafa 7. Yawwa, za a karanto yasin kwandala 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 kwandala, aya kenan, har sai ka kawo wannan aya ta ƙarshe, aya ta 82, wato fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kana zuwa wannan, to shikenan sai kai wuridin wato rabbi yasir wala tu'assir, rabbi yasir wala tu'assir, rabbi yasir wala tu'assir, rabbi yasir wala tu'assir. To za a karanta wannan ismi na sunan Allah kafa 313 adadin annabawa manzanni. Rabbi yasir wala tu'assir kafa 313. Kana gamawa sai ya karanta salatin ka ga shugaban halitta sayyidul wujudi kamilul zati sallallahu alaihi wasallam, shi kuma kafa 11, kafa 11. Shikenan sai ka addu'a, sai ka shafa, sai ka sake koma ka karanto yasin daga farkon yasin har ƙarshe. In ka kawo ƙarshe, ka mata sauka na biyu, sai ka karanta wannan sunan Allah na rabbi yasir wala tu'assir, rabbi yasir wala tu'assir, rabbi yasir wala tu'assir, kafa 313 adadin annaba manzanni.
sai kenan sai ka karanta salatin ka ga sayyidul wujudi kamilul zati kafa 11 sai kai addu'a sai ka shafa. To haka za ka yi saukan yasin kafa 7. Amma kafin ka shiga aikin already dama za ka hada da toniya a karanta istighfarin ka 33, salatin ka ga shugaba kamilul zati 33, la ilaha illallahu 33. Bayan ka gama sai ka ɗaura niyya, Allah na yi niyan karanta yasin kafa 7 tare da shigar da wasu sunaye naka na Allah, tare da yi wa shugaban halitta annabi Muhammadu salati. Allah da niyyar Allah daga yanzu Allah ina neman alfarma hadararka Allah, farmar shugaba Allah ka min sutura, Allah sutura abubuwan da ne a baya wanda sirri na ne, da ƙwaya ɗaya daga ciki zai fita zan iya zama makaskanci ko matozarci ko kuma in zamo ɗan iska ko in zamo wani abu daban a gurin mutane wanda ba na kirki ba. Allah duk abu da ne a baya wanda ka rufa min asiri ba wanda ka bari ya sani Allah sai kai, sai ni da na san nayi abun. To Allah wannan asirin ya zamo ya rufi kenan har abada. Sannan Allah daga yanzu kuma zuwa shekarun da suka rage min gaba, Allah duk abin da kuskure ko rashin sani ko tsautsayi ko hau zai sa na aikata wanda wannan abin asiri na ne, da Allah za ka tona asirin, wala Allah harbe ni za a yi, wala Allah jefe ni za a yi, wala Allah ɗaure ni za a yi, wala Allah kuma daraja na ne zai zube ko girma na ko mutunci na zai zube a wurin mutane in kuma mutumin banza a gurinsu. To Allah duk wani abu da zan yi wanda zai zamo Allah abin asiri ne wanda ka ɓoye shi, da ka gana kuma ka yi, to Allah ka ɓoye min wannan asirin har in koma gare ka. Allah kada ka bari wani abu na kaskanci ko tozarci ko wulakanci ya bayyana halittu su gani na kunya a tare da ni ya taba min jaradata ko kimata ko mutunci na. Allah ka rufe min wannan asirin. Allah ka min laɗafa ta rufin asirin da ba za a taba ganin abin kaskanci ko tozarci ko wulakanci ko jin kunya a tare da ni ba. Ka karfafa niyyarka mai karfi akan haka daga yanzu har shekarun da suka rage maka, ma'ana dai har zuwa mutuwarka kenan. To wallahi tallahi billahi azimu la ilaha illa huwa, duk wanda Allah ya taimake shi wannan aikin, to lalle ku zai ga irin karamci irin na hadaran Allah. Wallahi lazi za ka ga surrukan ka jingim wanda kai ka san Allah ya sitirta maka wannan sirrin, da Allah zai fidda ƙwaya ɗaya ya nuna wa duniya, da wani ko sallah ba zai bi ka ba. Sallah wannan ka wuce ga wani bi ka ba, wala ba zai bi ka ba, saboda bai ma yarda da musuluncin ka ba ma balantana ma bi ka sallah. Amma gashi Allah ya sitirta wannan sirrin ya ɓoye maka shi. Alhamdulillah ƴan uwa, soyayya da ƙauna da take tsakaninmu da ku muke kawo muku waɗannan suruka kala daban-daban domin ku yi amfani da shi don amfanin kanku. Wannan sirrin mu ma dai alhamdulillah mun yi shi saboda tsaro, ba don tsaro. Mutum ɗan adam ne kuma ajizi ne, tare yake bai cika 10 ba. Kuma ko a yanzu dai na baku example, kowa ya bincike kanshi. Kai baka da sirrin da kake da muradin hadaran Allah ta ɓoye maka wannan sirrin kar wani halitta ta sani? Baka da shi? Ke baki da wani sirrin da kike ganin sirrin ki ne, baki da buƙatar hadaran Allah ta fidda shi wani ya sani, kina da buƙatar a bar miki shi a ɓoye? Duk wanda ya tambaye kanshi zai ga akwai sirrin da ya tabbatar akwai wanda bai san ya san wannan sirrin. In wannan ya san wannan sirrin, shi kuma tashin hankali ne a wajen shi. To kuma yana son Allah ya ci gaba da koyar wannan sirrin har abada, kar wannan sirrin ya bayyana wani ya ji, musamman ma wanda bai san ya ji. Ka san duk sirrin da kake ɓoyewa in ya bayyana akwai wanda ko ya ji kai da shi baka da matsala, akwai kuma waɗanda in sun jin kai a gurin kan tashin hankali ne a gurin su. Misali abokinka ne, kuna zuwa ku je ku yi zina da shi, misali ku dawo, shi wannan bai da hijabi a kanka, baka da hijabi a kan shi, abokin cin mushenka ne. To sai kai zinan da ka iya giya masa ma, sai baka giya mishin ba, sai ya ji kana da kis da shi, dama aikinka ne kuma shi ma aikin shi ne. To amma ai akwai waɗanda su kuma ba su san ka akan wannan aikin ba, to kana da buƙatar har ran Allah ta maka hijabi a kansu, kan su taɓa sanin ka akan wannan aikin. To haka ne ai, to kowa akwai sirrin da in wani ya ji bai da matsala da shi,
akwai kuma wanda in wani ya ji kuma tashin hankali ne a gurin shi. A to yanzu misali kamar a ce mazajen aure da suke neman mata a waje, ai ba za su taɓa son a ce matansu su ji labarin suna neman matan a waje ba. Ai daga ran da matansu suka san wannan tarihin ko wannan labarin, ai tashin hankali ne a gurinsu. To haka matan aure su ma kuma da suke neman mazaje a waje suke wasu ma'amaloli da su, ai sirrinsu ne. Da su so a ce mijinsu ya san wannan labarin, da su so a ce iyayensu su san wannan labarin, da su so a ce kannansu ko yayunansu su ba su. Amma ai kuma akwai wasu kawaye daga cikin kawayensu abokan cin mushen su wanda ko da sun san wannan sirrin nasu ba su da matsala da su. To shine hikimar duk wani asirinka da zai iya bayyana wanda baka so ya san wannan asirin, ya sani to hadaran Allah ta rufe masa shi. Shine amfanin wannan aikin, ba wani wahala dai gashi nan. Yasin ce kafa 7, musamman ma masu karanta yasin. In ma baka da haddanta aka ka nemi takardan Qur'anin na yasin din, shikenan in ka sauke ta kafa 1 ka karanta rabbi yassir wala tu'assir kafa 310, sai kai shugaban halittar salati kafa 11, ka sake karanto yasin kai haka sai kai kafa 7 adadin kwanakin da muke rayuwa a ciki. In ka gama shikenan ka yi addu'a ga muradin ka, ga bukatar ka hadaran Allah, Allah ya ma alfarmar shugaba. Shikenan in ka gama aikin ka kwana 7 a jere babu yankewa, sai ka yi sadaka da abin da hadaran Allah ta yassare maka. Inda halin yanka rago ka yanka rago, inda halin yanka dan ta tinkiya ka yanka tinkiya, in halin dan taure ne yanka dan taure, in halin akuya ne yanka akuya, in ba hali kaji ne yanka kaji guda 3, in ba hali yanka 2, in ba hali yanka kaza guda 1, in halin kazan ma babu ɗauki sitirar jikinka kala 1 ka bayar sadaka, ka ce yanda ka rabu da wannan kayan har abada, to Allah kai kuma ya rufa maka asiri a rayuwarka har abada. Ai dai ba za ka rasa dai kaya kala 1 da za ka ɗauka ka bayar ba ko daga cikin sitirar da Allah ya maka. Wannan shine kun karɓa, to bisa sharaɗi guda 2. Sharaɗi na farko za a karanta Fatiha 1, Qul huwa 3, salatin annabi kafa 3, hadiya ga shugaban halitta sayyidul wujudi kamiluz zati, hadiya gare shi, an biya sadakin wannan sirrin da karanta wannan. Na 2, ni da na bada wannan sirrin za a karanta min Fatiha kafa 3, Qul huwallahu kafa 3 da niyyar hadaran Allah ta ƙara min dafa'i da jalabi. Kun karɓa? To mun ba ku wannan sirrin saboda shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.